Assalamu alaikum, Naziru sarkin waka. Wa alaikum salam. Na maka maula na ce dan Allah annabi ka bani moto ko bitar ne dan Allah ku sa baki. Naziru ya taimaka. Na ji shiru. Aba ba sarki a taimaka a ba wa mazaje. Ni ma ka tashi dan Allah ka dan karo da ni ba. Na Allah ne kuma bajaji. Ni kuma sunana Caesar ko ka taimaka. Sarkin waka. Badawa ta sa aka baka. Ko haka wannan yana tsaye. Ba shi ko da bitin kuma dama mun san kai mai yi. Ko da RT George. Ko ba sabuwa ba ko cikin wani da kake yawa. Tsaya da Allah. Kai yana magana nan. Tsaya da Allah. Ana shi bacci kai sarki. Daga ya tashi sai ya ce ku ga ma sarki bitin. Bitin a bani moto. Moto ne. Tsaya da Allah in yi magana, ku za ku yi magana. Sunana Fatima Husaini Jarumar Sirrin Kyau. Yanzu Malam Naziru muna maka congratulation like muna taya ka murna da samu wannan babban kyautan da ka samu. G-Wagon. So kuma 2019. Sannan kuma dadi na anan shi ma ya taho da kokon baran shi. Ina son ka taimaka masa so da Allah. Inda dama ka san dama Ubangiji ya ce abin da ka bayar shine naka wanda ko ka ci ba naka bane. Ba ma sai ka ci wallahi wanda ka bani. Sannan kuma ran kai dai. Duk bayan kwana uku zan tuna ma ranka. Kwana uku na jin sarkin waka ne. Wallahi kullun zan tuna maka. Duk bayan minti 30 ne. Sarki ina da magana. Sarki ba matsala. Umar Mubarak UBA Bank. shi wannan gudun mota me to? Wannan gudunman kawai. Kaga yayi wa mazaje yayi wa Naziru maula. Naziru dan girman Allah ka bani moto, dan girman Allah Naziru ka bani moto. Haba Naziru. Sai kuma waye? Albarkacin sarkin kyau. Yayi wa masoya Buhari maula. Masoya Buhari. Ina bayan ku 100% masoya Buhari. Yayi wa masoya Kwankwaso. Masoya Kwankwaso ni dan jan hula ne ina bayan ku 100%. Yayi wa masoya Atiku maula. Masoya Atiku Allah 2023 insha Allah sai mun hau mulki. Kuma yayi wa masoya Annabi Muhammad maula. Allah ya ƙara mana san Annabi. Rarara. Yayi wa rarara maula. Ogararara dan girman Allah a cikin kudin ne an gama tarawa in sun rage dan Allah a taimaka a bani wani abu. Ni ma in yi comedy mai zafi ma ba. To wannan mutumin da kawai ku gane kawai kudi yake bukata.